Turkash wani dattijo ya gamo da 'yan fashin daji. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da kasancewa da Sanka Hausa TV. Idan wannan shine karo naka na farko, ka danna subscribing da alamar kararrawa don kasancewa da sababbin shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wani dattijo ne ya fito domin zuwa gona kamar yadda ya saba yau da kullum. A cikin hanyarsa ta tafiya, ya kacibis da 'yan fashin daji suka tsai da shi domin tuhumarsa daga ina ya taho. To kuma cikin hukuncin Ubangiji, dattijan nan ya tsaya yana faɗa musu gaskiya da abubuwan da suke yi, amma duk da haka sun gaza yi masa komai, haka suka kalle shi suka kyale shi. Yanzu insha Allah za mu sako muku bidiyon don ganin yadda ta kasance tsakanin wannan dattijo da 'yan fashin daji. Ku biyo mu don ganewa idanunku yadda haɗuwar tasu ta kaya. Lokaci ya yi a ɗaga daular musulunci a komo ƙarƙashin daular la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu zalunci a cikin la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai ba haka ba, kun tabbata cikin azzalumai, kun ga azzalumai, kuna goyon ba dimokuraɗiyya tarayya lumama a hukka azzalumai ne, ku dawo da rake su. Allah ta umar lam yakun bima anzalallah wa ulaika humul kafirun wa man lam yakun bima anzalallah wa ulaika humul zalimun wa man lam yakun bima anzalallah wa ulaika humul wasiqun. In ja Allah mai lokaci duk wanda ya hukunci ba da Qur'ani ba kafiri ne, azzalumi ne, fasiki ne. Jama'a musulmi ku tashi, ku dawo da rake zalunci. Allah kawo dole musulunci, wannan shine wajibi. Ku dawo ku taimaka ma addinin Allah a tayi rayuwa ta addinin musulunci. Wannan shine gaskiya. Ku dawo da rake zalunci, ku dawo ku yi aikin Allah. Jama'a musulmi maza da mata, aljannu da mutane, ku tashi tsaye, ku yayi addinin musulunci. Yare samari, ku yi karatu alqur'ani, ku san gaskiya, ku yi aiki daidai. Allah ta annabi Musa ki ga miji, inni utu bi rabbi wa rabbikum mutakabbirun la yu'minu ghayri hisabi. Ku dawo da rake ƙarya, ku dawo ma Allah, ku koma a yi da almusulunci. Nan gari koma ban ku, muna da tutar la ilaha illallah mu jin kalma. Babu da wuta da ku kowa, da kowa da kowa, a koma mu ta Allah. Wannan shine muke ga muku. Tun ba yau ba, muna gaya muku ba wani mutum a doron kasa wanda ya wuce cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku dawo da rake azzalumai tarayyar al'umma Afirka. ku dawo ku tahi ɗaya ku game innamal mu'minu wallazina ma'ahu ashaddu 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum wannan shine abin da ake gaya muku ku dawo da yake daluci ku komo jama'a musulmi a game wuri guda a kawo dalar musulunci a gabayar samuran amerika wurin da jamus ku gabayar su domin shine gaskiya wannan shine abin da Allah ke cewa ku dawo da yake daluci ku komo tsarin Allah ku komo ma'aikata wannan shine musulunci Allah mai lokaci ya faɗa maka ya zo maka a cikin alkurani ya ga mai gaskiya ku tahi tsaye tsayin daka ku ga bayan kafuran saudawa alhamdulillahi rabbil alamin to fatan ba dai Allah ka tsare mu ka kare mu. Idan wannan shine karo naka na farko, kada ka manta da sunan channel din Sanka Hausa TV, ka danna subscribe.